ko kuma fa ku zo nan, ku zo waɗannan 'yan matan, ku taso. Allah ya kyauta. Bakin gabi aka kawo mu. Bakin gabi aka. Ya sunanki? Fati Jafar. Jafar, wane suna ake ce miki ma? Yar Fulani. Yawwa. Ke kuma fa? Bishira. Bishirawa? Ake ce miki? Ni da suna. Da Bishira ake kiranki? A ina aka kama ki? Bakin gabi. Hotel. Ai ga an rufe gabi ko? An rufe ta mana. Gabi? Akwai da ana shiga ciki har yanzu. Ainihin ku ke mutum ne ina ce ke? Kano. A ina a Kano? Ɗorayi. Ɗorayi. Ke kuma fa? Jihar Niger. Ke ya sunanki? Kin ga ki kalle su mana. Haba. Jamila. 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 To, a ina aka kama ki? Gidan Malam A bakin gabi dai. Ba duk dai gidan wata ne. Yawwa. Guri da aka kama. Duk guri da aka kama. To, sana'a me kuke yi? Ni dankali nake da awara. Ke kuma fa? Ni kuma kwai nake sayarwa. Ke kuma fa? Awara nake sayarwa. Ina kwanan awara? Yana can. Ina kwanan kwan? Zo mana. Ya sunanki? Fatima. Fatima wa? To, a ina kike? A bakin gabi duka haka. A kama ko a bakin gabi. Ke me kike sana'a me kike? Gyaɗa nake sayarwa ko yanzu tana can. A ina? Bakin gabi. Kike sai da gyaɗa? Yanzu ku ba ku san annabi ya faku ba. Ba za ku koma gidajen iyayenku ba. Daga ina kika taho? Nijar. Kika taho nan? A Nijar a ina? Ke daga ina kike? Ɗan janku? To yanzu saboda Allah me yasa kuka baro gidajen iyayenku? Kaddara. Wace iri ce kaddara? Tunda ba wanda zai so ya baro gidan iyayen shi. Me aka yi miki? Kawai haka nan kuka ga dama kuka fito daga gidajen iyayenku ko wani abu aka yi muku? To me yasa ba za ku koma ba? Oh, duk da kun zo hannun 'yan sanda ba ku san cewa karuwanci laifi ba ne? Ku je ku zauna. Tunda muna zuwa haka muka je gida ba za mu